Silbarek. Makiya sun ruɗe, wuri ya harɗe. ‘Yan uwana mu dai tafiya ta miƙa, yanzu ma haka ta sha biyu ce zan aika. In ta dau hanya kuma in cika babbar roka, dole ma in nemo ‘yan taya kirgan riba. Kuɗi ta shigar allura, ka taho nan ka zauna da marasa naira. Ka ga mudin lalai mun tsani ‘yan ban kaura, ka taho ai harka maza ka ci babbar riba. Kam akushi za ya ga ƙarshen roba. Kana ganin tsada yau gobe ta ce ma baiwa. Wasu ma sun fi dubu sun tafi ba su dawo. Yaki mai nono zo nan kiwa kowa a damu, bawa wannan da waɗancan hada kai mai gemu. Alhaji yau kuma ciniki ya gamu, gaskiya ma ai ya kyautu a ce mun saba. Wata kilma ki baro ƙauye ki wuce gori, ki shigo birni ki fi kwanan gefen shuri. Allah sa dai gwari ta an tayo babbar